na gane kuma yau mun shiga yanayin da ni ban taɓa jin sa ba ko a tarihi. Kowa yau kansa ne ya sani ba tuna tallaga, masu mulki ko sun manta da mu sun bar mu da ɓarraga, ba su damu da mu ba ba ruwansu ko mun rasa baffaka. Kullum nazarin su ɗai iyalan su sun ki su tausaya. Lamarin duniya da rudu yake ni na gane kuma yau mun shiga yanayin da ni ban taɓa jin sa ba ko a tarihi.